sakamakon wannan abu guda ɗaya ne. Mu kamar mu mabiya Alƙur'ani a har kullum mu yi wa juna adalci. Su ma waɗanda suke bin hadisin mu haɗu gaba ɗayan mu ga mun yi wa juna adalci. Mu da muke bin Alƙur'ani abin da ya kamata mu yi idan to mun yi adalci. Waɗannan littattafai duk da lokacin da muka ga hadisi a ciki ko kuma muka ga wani bayani idan a cikin fiƙihu ne, to da na hadisin da na fiƙihun adalcin da ya kamata mu tattara mu ce gaba ɗaya malamai ne suka faɗa ɗin. Idan mun faɗa kada daga bayan nan kuma shi wannan wanda yi wannan rubutu a rinƙa bin bayansa da zagi. Tun da dai har a cikin zuciyarka kana itikadin cewa ba annabi ne ya faɗi wannan ba baka yadda ba, to abin da ya kamata mu yi shi ne kawai kai tsaye ka yadda akan malam ɗin ne ya faɗa, to amma kuma abin da zai haɗa ka da shi ko ya raba ka da shi kar ya kasance zagi ne. Abin da zai haɗa ka da shi ko ya raba ka da shi kar ya kasance zagi ne. Tunda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula sai ya ce wa ulul amri. Idan ya kasance ka bi Allah wato kai aiki da maganganun da ya faɗa shine Alƙur'ani wa rasulihi wa atiullaha wa atiur rasula, idan to kuma ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kai aiki irin yadda yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha. Idan ya kasance duk kayi wannan, to hanyar da zaka baka ga kayi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma kai tsaye kana aiki irin yadda yayi shine ayoyin da suka zo cikin Alƙur'ani suke siffata cewa ga yadda Ubangiji ya ce a yi ibada, haka nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan littafi nasa, to haka ya kamanta a ce kayi. To idan kayi wannan ɗin shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da yake a gabanka kada kuma shi waɗannan littafai da ka ajiye ya kasance masu su kuma zagi ne ka biyo bayan ka da su. Sakamakon a ci gaban ayar Ubangiji ya ce wa ulul amri, su ma ulul amrin a bi musu da'a idan ya zanto cikin alma'arufu ne. Idan ya zanto cikin alma'arufu ne a yi musu da'a. Waɗanda ka duba ka ga hadisan da suke ciki, ka ga hadisan sun ci mutuncin annabi ko sun taɓa addini, to kana da dama da zaka ce wannan ba za ka yi aiki da shi ba tunda dai maganar ulul amr ce. Amma idan ya zanto maganar alma'arufu ce, kyakkyawa ce, kai ma kaga ba ta inda ta samu matsala, ba ta inda ta taɓa mutuncin annabi, ai su ma ulul amran an yi umarni wajen a yi musu da'a. Su ma an yi umarni wajen a yi musu da'a domin wannan wannan wa'un ɗin wawul adab ne, wa ulul amri minkum. To su ma an musu umarnin a yi musu da'a. Ulul amri minkum ba wai tana takaituwa ne akan shugabanni wanda suke shugabantar ku ta fuskar mulki ba, a'a har shugabanni ta fuskar ilimi. Har shugabanni ta fuskar ilimi, tunda abinda zai faru shine a nan Imamul Bukhari sun shekaru ɗaruruwa, shekara 1000 da ɗoriya da rasuwa. Muslim ya yi shekara 1000 da ɗoriya da rasuwa. Haka mai iziya, haka mai risala, wa'annan duk sun yi shekara ɗaruruwa da rasuwa. Abin da ya kamata mu yi shine duk da abin da ya faru, dukkan wani zafin kai da muke ji ko kuma wani ilimi da mutum yake ji a cikinmu, ilimin sa fa ba zai kai ina su ba. Mutum shi ma ya sani, kuma haka karatunsa na Alƙur'ani ba zai kai ina su ba duk ƙarfin haddasa, kuma haka imaninsa ba zai kai ina su ba duk ƙarfin imaninsa. To abin da ya kamata mu yi wannan shine abin da ya kamata mu yi. Mu ɓangaren wa'anda muke bin Alƙur'ani wannan shine abin da ya kamata mu yi. Ni a iyakacin fahimta ta wannan shine adalci. Abin da ya kamata su ma masu bin hadisin su yi, su ma shine adalcin da ya kamata har kullum su rinƙa yi mana, tun da dai sun san da cewa waɗannan hadisai ko waɗannan littattafai ba mun ajiye su ne akan mun bijirewa annabi ba. Sun san cewar har kullum duk wani wanda zai fito ya zage mu ba ya san ba wai mun ajiye wannan littattafai ko kuma waɗannan hadisai ne akan mun bijirewa annabi ba. Kowaye zai fito ya zage mu iya da masaniyar cewar mun aje wannan littattafai ne mun ce bu mu yadda annabi ne ya faɗa ba. Kaga ashe kenan da muna da tabbas din shi ya faɗa, ai mu ne awwalul mu'minina bi hadzal kitab, mu ne farkon waɗanda za mu fara yin imani da wannan littattafai. To tun da dai mutum shi ma a cikin ransa iya itikadin cewar ya san cewar ba fa mun ajiye ne akan mun bijirewa magana annabi ba, mun ajiye ya faɗa ba sakamakon ba mu yadda ba.
muna ganin ba shi ne ya faɗa ba, ƙirƙira aka gaya masa. To tunda dai an san da cewar akan haka muka gina fahimtar tamu, bai kamata a rinƙa cewa mun watsar da maganganun annabi mun zo muna fassara alƙur'ani da fahimtar mu, mun hana annabi ya fassara, mu kuma mun zo muna fassara da fahimtar mu ba. Wannan in an yi haka mu ba a yi mana adalci ba. Adalcin kawai da muke da buƙatar a ce ana yi mana shi ne wannan. A har kullum a rinka fassara mu da cewar mun ajiye ne akan muna ganin baki ya faɗa ba mun ajiye ne akan bamu yadda ya fassara ba, sai dai mu fassara ba. Wannan shine adalcin da ya kamata a ce an mana.